cikin waken gamu gaishe da Zinatu, malama uwa matar Alzakzaki Thabitu, duka nahiyar ga a mata ummar mu Zinatu, ita ce ta fara bikin mauludi na Fadima Zahara mafita. Zahara muke wa bikin tarbaran zuwanta da ranar mata, ga bikin zuwa dukanin mata, wai ina kuke ranar mata, yaran ku manya 'yan mata duk da ku nike ranar mata, yau bikin zuwan shugabar mata Zahara ake ranar mata, ku yi yo ado ku fito tarbar sayyidar nisa'i 'yar gata. Zahara muke wa bikin tarbaran zuwanta da ranar mata, abu na ku ne ku yo sauri kar ku makara ranar mata, duk bukukuwa kaf ranar Fadima ta dara ranar mata, yau farin ciki muka yo gun Rabbi da shukura ranar mata, da ya ba mu Fadima Zahara wadda za ta ceci maza mata. Zahara muke wa bikin tarbaran zuwanta da ranar mata, ku fito ku ɗau garar Zahara uku kai mata ranar mata, ku yi tsintsima in ta yi hawa ku raka mata ranar mata, ni ko sha'irin ta ina a gaban doki na ta ranar mata, in ta yin kirari da baitoci a gurin Batulu madafata. Zahara muke wa bikin tarbaran zuwanta da ranar mata, wai ina kuke haba mata buɗa ku rangada ranar mata, ni ko na tarero baitocin da na har hada ranar mata, yara na ta yin taɓi 'yan larba suna kiɗa ranar mata, lokacin abu ai gara a yi shi bare bikin shugabar mata. Zahara muke wa bikin